ka danna subscribing sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa wato ƙasar Amurka a wannan lokaci. Wanda babu shakka za mu faro daga wato batu akan wato abubuwan da ke faruwa a Najeriya na wato batu akan taɓarɓarewar tsaro. Wanda yanzu haka wato a jihar Zamfara wasu ƙauyuka na ci gaba da kokawa akan hare-haren da 'yan bindiga suke ci gaba da kawo masu a ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka mai sauraro ka san cewa taɓarɓarewar tsaro a ƙasar Najeriya na ƙara ƙamari, wanda kuma a kodayaushe talakan ƙasar na shawartar wato shugabanni da su tashi tsaye ganin wato sun inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar, musamman a wasu jihohin Najeriya da suka fi fuskantar ƙalubale wato Zamfara, Katsina da kuma wato Abuja da kuma Kaduna. Sai dai babu shakka gwamnatin a kodayaushe tana bayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta yi kyakkyawan tsaro a ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma da a Najeriya ka ji yadda ake ci gaba da wato cece-kuce akan batun wato shugaban wato majalisar dattawa da kuma wato sanata Natasha, wanda babu shakka wannan batu nasu ya ƙara jawo cece-kuce a ƙasar ta Najeriya, domin wasu na ganin cewa fitowar da sanata Natasha ta fito ta bayyana wa duniya abin da ke faruwa. Wasu na ganin daidai ne, wasu kuwa na ganin ba daidai ba ne da tsayawa a cikin majalisa aka sasanta wannan magana. Idan gaskiya ce a hukunta shi, idan kuma ba haka ba ne a san wato wani babban dalili dai da za a yi, ba wai a fito duniya wato a bayyana abin da ke faruwa ba. Za ku ji yadda wato shugaba Trump a wannan lokaci ya tabbatar wa wato ƙungiyar Hamas ta gaggauta wato sakin wato dukkan wani Isra'ilawa da take hannunsu, domin tabbatar da wato daidaiton wato sulhu tsakanin wato mayakan Isra'ilan da kuma wato mayakan Falasɗinawa. Wanda kasancewa Isra'ila ta tabbatar da cewa idan ƙungiyar Hamas ba ta saka mata wato mutanenta da dukka ta kama ba, to fa babu shakka Isra'ilan ta tabbatar da cewa a shirye take domin ta ɗauki babban mataki akan wato ƙungiyar Hamas ɗin. Wanda dai kawo har yanzu ana ci gaba da musayan fursunoni tsakanin wato ƙungiyar Isra'ila da kuma Hamas domin daidaita wato alaƙar da take tsakaninsu. Sai dai a wannan lokaci wato Isra'ila ta nemi wato ba wai a saka mata mutum 6 zuwa mutum 10 ba, tana neman wato a saka mata dukkan mutanen da aka kama mata. Masu sauraro dai suka biyo ma ƙarshen bidiyon nan domin ka ji abin da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumin-duminsu. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wanda babu shakka batun wato Isra'ila na ci gaba da wato cece-kuce, wanda wasu na ganin cewa shugaba Trump a wannan lokaci babban ƙudurinsa shine ya ga wato dukkan wato ƙasashe da suke rikici da junansu an samu wato daidaito na sulhu tsakanin wato waɗannan ƙasashe, kamar yadda wato ake rikici tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas, wanda shugaba Trump a wannan lokaci yake so ya ga wato ya shawo kansu. Haka yake so ya ga ya shawo kan wato ƙasar Rasha da kuma wato Ukraine.
Wanda babu shakka duka wannan faɗace-faɗace da ake yi ya jawo wato salwantar rayukan mutane da dama da kuma jikkata mutane da rasa mahallan wasu da rasa asibitoci da makarantu da shauran wasu abubuwa dai na more rayuwa wanda duka wannan rikici da ake yi an samar da shi an rasa shi musamman a yankin Gaza wanda ya ɗaiɗaice bayan wato rikicin da ya kauri tsakanin wato ƙungiyar Hamas da kuma wato ƙungiyar Falasɗinawa. To masu sauraro mu dai nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafa da shi, amma idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.